Mene a cikin su? Ka gan shi. Shi ne. Kai jama'a. Oke, maza tafi da shi station. Wannan bawan Allah akwai abubuwan da ya mana mu ma muna so a mana alfarma mu dan rama kan a tafi da shi. Gaskiya. Wayo Allah. Dan wan waye. Nafiki. Kar fa ka sa wuka da yan sanda a gurin, kar ka sa wuka mari. Bazuka. Mallakar kare. Na'am. Naka ne bazuka. Kama kanka ba ni fuska. Bara. Allah ranka dade ni ma ina da. Yawa tatka. Ya hakuri ranka dade. Ka san ka dan da dake ni. Ka soya kwai uku ba da izini Wani na ne ya ba. tashi? Gyara kawai. Saban kai ba dan sanda ba ne. Kada cewa. Yau Adhama. Buga min shi. Adhama. Sama da su. Allahu Akbar. Halo, salamu alaikum wa ke magana? Ayuba dan kwambo. Bazuka ne ke magana. Ba ta riba ce? Tani ce mana. Gaba ɗaya ba mu da lafiya ne muka ga ya kamata mu zo ki gwada mu. Tani fa mai dan wake ka kira. Iya? Wanke. Menene kuma me kawo ku? Mu ba guri ki muka duba. Mun alaiki muka zo adana ne. A'a sha abinka. Sha abinka arziki Allah ke da shi. Ubangiji Allah ya kanta kaza. Amin. Kaza na shan azaba. Kaza na cin ubanta. Da aikin ma. A'a dakata. Me na hada mijina da dabbobi? To ai da kina mita kamar taransu 10. Saboda Allah fa. Mahau. Mu kai abin yankan rago ko kuwa mu je a murɗe mai wuya.